Okay guys, a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za ka yi claiming na docs naka zuwa exchanger ko kuma wallet na Telegram. Okay. Assalamu alaikum yan uwa maza da mata, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shata mai albarka wato UMG Global Technique na ku har kullum. Umar Muhammad Garko wanda ka sani da Umar YB. Okay. Kamar da ka gani dai yau kuma bidiyon namu zai na mana da zamu yi claiming na docs namu ne. So sai a kula sosai a cikin wannan bidiyon din a biyo duk abun da na nuna kai tsaye a yi amfani da shi a bi shi daki kada ka je wurin claiming ka samu matsala na claiming na docs naka. Okay, kai tsaye yanzu sai mu je ga bidiyon namu, babu wani cika ku da wani dogon surutu. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, ku danna alaman kararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin ayyukan mu. Okay, kai tsaye kamar da kuke gani za mu shiga cikin Telegram namu don mu je mu yi claiming na docs namu. Okay, so kai tsaye ko za ka nemo inda docs naka yake. Okay, kamar da kuke gani ni dai yanzu haka ga nan docs na wannan na shiga anan din nan. Okay, kai tsaye bari ya bude mana. Okay, yana dan sacin. Okay, kai tsaye kamar da kuke gani gashi na nuna fili kamar haka. So ga nan kamar da kuke ganin da aka rubuta deposit to exchange. So kai tsaye kawai sai ka taba wannan wurin. So kana taba kamar wannan wurin ne kamar da kuke gani ga nan option guda biyu, exchange da kuma wallet in Telegram. So za ka yi withdrawal ta wallet na Telegram ne, kai tsaye ko za ka danna wallet na Telegram zai nuna maka cewa kana da wallet a Telegram naka. In ka ce kana da shi, so shikenan za su shiga da kai cikin wallet Telegram ne su yi confirming. Suna confirming kai tsaye za tura maka ta ciki. So ni yanzu zan tura shi a exchanger ne. So kai tsaye kawai kamar da kuke gani kan exchange ne, so shikenan kawai za mu yi continue. Okay, kana continue kamar da kuke gashi ne ya ba mu zabi guda biyu, OKX ne za mu tura ko kuma Bybit. So ni zan tura nawa ne ta cikin Bybit. So kai tsaye kawai yanzu za mu tura Bybit, muna tura Bybit. So shikenan sai mu yi send din nan kamar da kuke gani. So kamar da kuke gashi nan kai tsaye mana nan ina da Bybit account ne, wato do you have an Bybit account? So kai tsaye kawai za mu taba yes I have it. Muna taba yes I have it kamar da kuke gani gashi nan kai tsaye mana a nan wurin ne. So yanzu abin da zamu je mu yi copying Bybit UID namu. Bayan mun copying Bybit UID namu sai mu dauko kuma docs deposit address namu. So kai tsaye kuma sai mu ƙara mu yi copy da memo. So yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin Bybit namu mu dauko. Okay, kai tsaye gashi nan yanzu haka mun shiga, bari ya bude mana Bybit din. Okay, kamar da yake gashi nan yanzu haka ya bude mana Bybit namu. So a daidai nan wurin za ku duba. Gashi na sama akwai alaman kamar kan mutum din nan. So kai tsaye kawai za mu taba shi. Kana taba shi kamar da yake gashi nan zai ba mu nan wurin ne. So in za ku duba daga kasan sunana din nan gashi na nan wurin din nan akwai inda aka rubuta UID. So kai tsaye kawai sai ka taba shi. Kana taba kamar da yake gashi nan yanzu haka ya nuna copy successfully daga sama na. So kai tsaye kawai za mu dawo yanzu cikin Telegram namu. Okay, kai tsaye bayan mun dawo cikin wallet namu, mun dawo cikin Telegram namu inda zamu yi deposit na docs namu zuwa Bybit namu. So kai tsaye na farkon nan zamu danna shi, zamu sa UID namu da muka yi copy a can a cikin Bybit namu. So bayan mun yi copy wannan UID din mun zo mun sa shi a nan wurin. So kai tsaye zamu sake komawa cikin Bybit din kamar da kuke gani. Okay, muna koma cikin Bybit kamar da kuke gani gashi na daidai nan wurin ga inda aka rubuta deposit. So kai tsaye kawai sai mu taɓa wannan deposit din. Kai tsaye muna taɓa wannan deposit kamar da kuke ga ƙarshe ƙasa ga nan da aka sa deposit crypto din nan. So kai tsaye kawai sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi kamar da yake gani zai wannan fili kamar haka. So anan sama nan za ka yi searching na docs ne. So da yake ni na taɓa searching nashi, in za ku duba gashi nan daga nan wurin ne. So kai tsaye kawai yanzu ni zan taɓa shi. Kai in ka zo sai ka yi searching na docs ne. Kana yi kamar da yake zai nuna maka nan wurin din kawan ka taba docs din. So zai nuna maka a wani network ne. So shikenan kawai sai mu taba ton network. Okay, kai tsaye kamar da yake gani gashi na nan wurin din ya nuna mana nan wurin din. So yanzu haka kamar da yake gani ga nan wannan shine wallet address namu wanda zamu je mu sa a can wurin din. So wannan kuma shine memo namu. So in zan baka shawari abinda zaka yi anan, idan ka shigo ta wannan ka shigo cikin Bybit naka kai copying wallet address din. Bayan kai copying wallet address din, so sai ka rubuta wannan memo din, ka samu dan paper a kusa da kai ko takarda ka rubuta memo din don saboda kada ka sake ka koma cikin Telegram naka irin minimize naka ko wani abu. So kai sai kuma muna rubuta memo nan. So kamar da yake gashi nan daidai nan wurin din zamu taba shi domin mu yi copying wannan address din. Muna copying wannan address din, mun yi copying address din successfully. So bari rubuta memo din kuma a cikin wani paper hakan nan don saboda kar a samu matsala.
Ok, gashi nan yanzu na riga na rubuta memo na a cikin paper. So in ka zo ka rubuta memon ka da UID naka da muka shiga can wurin ɗin, saboda aiki maka sauki, kana shiga cikin Bybit. Bayan ka shiga cikin Bybit ne, ka je ka yi kwafin UID naka ka rubuta shi a paper, memon ma ka rubuta shi a paper, kuma sai ka yi kwafin wannan address ɗin. So kana kwafin address ɗin, kana rubuta memo naka kuma da UID naka akan paper. So kai tsaye kawai shikenan sai mu sake dawowa cikin wannan telegram namu, kamar da ke gani gashi nan mun da telegram namu. So a daidai nan wurin da aka rubuta docs din nan, deposit address nan zamu taba shi, muna taba kawai zamu rubuta mu sa wannan, gashi nan yanzu mun sa wannan address namu da muka yi kofi a can wurin. So kai tsaye zamu zo mu taba wurin memo. So yanzu zamu rubuta memo namu kuma da muka dauko shi muka rubuta kofi kenan. So gashi nan ina rubutawa. So kai tsaye kamar da ke gani gashi nan yanzu haka na riga na rubuta wannan Bybit UID nawa ne. Kun ga yadda ake dauko Bybit UID, kana shiga zaka taba alamar profile naka, zaka je kai coffee shi a wannan wurin. Wannan kuma zaka yi searching na deposit na docs ne a wurin deposit. So shikenan sai kai coffee address. So wannan kuma memo da zasu baka ne a ƙasa. Dole ka tabbata kai coffee memo ne. In baka coffee memo ba to bara ya tura maka ba, amma in kai coffee memo ne so kai tsaye zai shigo maka. Kamar da ke gani gashi ne yanzu haka zamu taba send, mun riga mun gama rubuta komai successfully. Ka tabbata ka rubuta komai daidai don kar a samu matsala a zo ba a tura maka ba, kai asaran ma ne naka, bata lokacin ka da kai. So kai tsaye kawai yanzu zamu taba send. Muna taba send kamar da ke gani gashi ne yanzu haka suna cewa mu yi confirming komai mun rubuta anan dinnan daidai ne, UID mu rubuta daidai, Bybit UID mu, deposit address mu rubuta daidai, memo mu rubuta daidai. In ka tabbata komai ka rubuta daidai, kuma ka tabbata kai KYC na Bybit na kamar da ke gani gashi na wurin ne. Ka tabbata kai KYC na Bybit naka. Okay, so kai tsaye ko zamu tafa I confirm. Na riga na komai na tabbata daidai ne, na riga na yi KYC na Bybit nawa, kuma wannan UID daidai ne, address din daidai ne, kuma memo ma daidai ne. So shikenan kai tsaye ko zan taba I confirm. Okay, so kamar da gani gashi nan sun sa deposit is in progress. So kai tsaye yanzu haka suna kokari za su tura mana. So ba mu sani ba zai dauki zuwa yaushe ne za a tura mana. Insha Allah mun san zuwa yaushe za a tura mana ba, amma yanzu za mu jira tura mana. So kai tsaye kawai zaka taba whoop din nan, kai maka dan yi haushin din nan. Okay, kai tsaye kamar da gani gashi nan yanzu haka bari mu dan yi refresh na docs din namu ku ga yadda zai dawo. Okay, da na yi refresh din yake bude, ina ko mutane ne sun yawa saboda kun ga yanzu aka bude shi. So amma na kai tsaye kana refresh na shi zai nuna maka cewa gashi nan deposit in progress a cikin fiskan wannan naka, a cikin fiskan wannan dashboard na docs naka din inda kai mining kenan insha Allah. Okay, kai tsaye ku biyo da wannan daki da nuna mana insha Allah ba za samu wani matsala ba. Allah ubangiji ya samu dace. Allah sa kuma ya fito a farashi mai tsada yadda za mu samu dai ba da wano za ka yi ba, mu samu dai mu je umuran nan. Allah ya samu dace. Mu huta lafiya. Ni na kwar kullum dai Umar Muhammad. Kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Na gode.